tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Sauti daga Hausa ido Classic. cikin godewa Allah ya bude su akan Nasma tare da sauki ajiyar zuciyar da sai da ya janyo hankalinsu. Likita ya dube shi yana murmushi. Ka shiga rudu da yawa ko? To, ku yadda da ‘yarku. Yaran da suke aikata wannan abin da kuke nufi sun fita daban. San ba ta yi kala da su ba. A ɗaukance ana zamika masa kuɗi. A banka ya gama ba da duk abin da ake bukata. Kuma bai bayar ba kuɗin nan sun yawa abokina. To har bakin a daidaita sahun likita ya raka su wannan karan kawu Yusuf ya shiga a daidaita sahun. Anas bai ji kunyar abbansa ba ya dinga ƙoƙarin janta da magana. Ita kan har a lokacin kuka take yi har suka isa gida. To, sun tara su baffa Hamza da su baffa Musa da dai duk manyan iyayen gidan an haɗu da alamun su ake jira. Nazma ta takure gefe. Kaka ya ce, Yusufu me ake ciki? Sai fara koro bayani kamar yadda likita ya sanar da shi har ma da ƙarin bayanin da ya musu. To alhamdulillahi. Sai ko baffa Hamza ya ce, wannan maganar hankali ba zai ɗauka ba, ya aka yi aka sami kayanta a gunsa. To Allah shi ne mai sani, mu dai da bayanin likita za mu yi amfani, wanda kuma ya aikata wa yarinyar haka don ya ɓata mata suna shi da Allah, amma ni kaina ban amince da Nazma za ta aikata hakan ba. To sai a lokacin kowa ya dinga shaidarta, baffa Hamza dole ya yi shiru. Tas Nazma ta wanku, yaran gida kowa ya shiga ƙoƙarin janta a jiki, sai dai Abubakar ya lura har lokacin ta kasa sakin jiki da shi, don haka yana sani yake ɓata lokacinsa gun zama yana janta da hira. Abubakar ya shigo gida rike da jakar makaranta, tun daga harabar gidan ya so kwala mata kira. Tausayinsa ya sa ta kuka, ta kasa amsa kiran. Sai ya shigo ɗakin, ya zauna a gefenta yana kallonta. Ƙoƙarin goge fuska take cikin ƙoƙarin yin murmushi. Jiya baki je makaranta ba, shekaran jiya baki je ba. To ki kwana da shirinki, gobe za ki je. Ga jaka ma na sayo miki, har ma da takalmi. Karɓi ki rike ki gani ta yi miki kyau ko a sake miki. Bata karɓa ba, ya yi murmushi ya dai. Sai mike tsaye, bara ki gani na gwada don ki tabbatar da kyawunta. Sai rata jakar a kafaɗa yana tafiya a hankali, ya ɗan juyo. Kin ga yadda ta yi kyau ko? Za ta murmushi sai ga hawaye shar-shar, ya koma ya zauna a sabule. Cikin shisheka take cewa, Papa kai haƙuri na daina zuwa zan haƙura na zauna a gida. Ya ciki, kina hauka ne? Kada na sake jin wannan magana a bakinki. Ya zama tilas gobe ki je makaranta. Sai ya cire jakar daga rataye ya ajiye ya fice. To, kaka ne ya fito cikin shirinsa rike da sanda. Sai kawo Musa ya ce, Abba sai ina na ganka har da sanda kamar wanda zai yi nisan kiwo. Ka mance yau fa ba juma'a ba ce? Saboda ba za ka ga ya fita wani gu ba in har ba ranar juma'a ba. Juma'ar ma baya fita shi kadai sai da jikokinsa yake zuwa masallaci. Ina son zan dan je unguwa ne, in ji kaka. Amma abba jikinka ba kwari bai kamata ka dinga fita haka ba. Murmushi ko kai ba za ka gwada min kwarin jiki ba. Na sani amma bara na samu a daidaita sahu sai na kai ka duk inda kake son zuwa. Babu abin da zai faru, ka bar ni kawai ba daɗewa zan ba. Allah ya maka albarka zan je na dawo kalau. Kamar lokaci duk mutan gidan suka yi ca a kansa, jikoki na yi masa tsiya. Balkisu ta zo girmawa sai kwala mata kira, ‘yar aljanna ina buƙatar tuwon alkama. Ta ce to, tana murmushi don tana jin daɗin yadda surukin nata ke nuna mata kulawarsa. Matan gida aka yi musayar kallo. Kaka yi waje, su Yusuf suka yi waje rakiya sai ka ce wanda zai bar duniya. Sai ko Hadiza ta hau rangada guda, hayye asiri ya tashi daga kan miji ya koma kan suriki. Saboda salo
suriki da shan ruwan tsarkin matar ɗansa? Sai dariya da shewa har da dukan cinya. Ta dai bata tanka musu ba, tamkar bata ji me suke cewa ba, ta shiga sashenta. To a gyaɗin makarantar su Nazma aka sauke kaka, da alama sun ɗan jima da tashi, ya dinga walainiya da ido yana neman ta. Nazma, ga cingam ɗinki can, dama ta samu, tun da kin ƙi amincewa da zuwa gidansa, ki je yanzu ki bashi haƙuri. In ji Khadija. Da sauri ta mai da kallonta inda Khadija ke nuna mata. Zaune a kan mota, baya taɓa yin shigar arziki. Ta faɗa a ranta, ta ce tsoro nake ji, ni gaskiya yana tsoro. Kada ki ji tsoro, wata dama ce da kika samu, ki daure, ni zan wuce tunda mun zo mararraba, sai gobe kin gaya min yadda kuka yi da shi ko? Cikin takun tsoro ta dinga nufar inda yake, zuciyarta kamar za ta faso kirjinta. Tun daga nesa ya gano ta, ba zai taɓa mance wannan fuskar ba. Fuskar da kullum yake kwana da tunanin ɗaukar fansa a kanta. Dab da za ta ƙara so gare shi bala'in ɗauke kai. Sai ta dire gwiwoyinta a gabansa da ido falƙwalla, sai dai ta kasa furta komai. Ya diro daga kan motar, fuskarsa cike da masifa. Na zarci tunaninki, sharrinki ba zai haifar min da komai ba. Sai ko ya kai mata hauri. Ta yi baya ta buge kai da wani dutse da ke bayanta. Hakan ya faru a daidai kan idon kaka. Don haka bai yi wata ba ya shiga ofishin 'yan sanda da ke kusa da shi. Dafi da kai ta hangi kaka da 'yan sanda uku biye da shi. Duk take ɗime ta kalli bombi da alama ya gano shi. Babu alamar firgici a tattare da shi. Murmushi ma yi yana kaɗa makullin motarsa ya koma ya zauna. Shi ne wannan lalataccen, shi ne wannan ɗan ta'addan, ɗan Allah ba ne ɗan daba, la'ananne. Na sani addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Allah ya karɓi addu'a ta gun nuna min azzalumin da ke bibiyar jikata. Shi ne wannan. Ku kama shi, azzalumi ne mai saɓon Allah. Tsawar da bambi ya daka masa ne ya katse shi. Kai, ku kama min shi. Ga mamakin Nazma, sai ta ga rishe ya juye da mujiya. Ta fidda dukkan idanunta, sai bakinta ne ke rawa. Magana ta fita, ta sake yinsa suke ƙoƙarin yi. Kaka ya ce, me kuke shirin aikatawa gare ni? In mun je can ka yi bayani. Wani ɗan sanda ya ce da shi. Yadda ta ga an ci kumi tsohon ya sa ta buɗe dukkan muryarta tana kuka. Ita ma a rufa musu baya ta yi tana fama yi musu magiyar su sake shi. Shi kan kaka har lokacin bakinsa ya ƙi rufuwa. Bai daina la'antar bombi ba. Inna lillahi wa inna ilaihin raji'un take faman maimaitawa. Amma fa a zuciyarta. Tana kallo suka saka shi cikin sel, ba ma a bayan kanta ba. Wani ɗan sanda ya hau korarta. A ƙofar ofishin 'yan sandan ta tsaya. Bombi ya tsallako titi zai shiga ofishin 'yan sandan ya kalle ta a kaikace. Tana son ta ƙara roƙonsa akan a sakar mata kaka, tana kuma jin tsoron bata san abin da zai biyo baya ba. Ɗan ta'adda, ɗan bariki, ai su ne sunayen da ka kira ni kaɗai ko? Yi murmushi mai ciwo tare da jinjina kai. Dun na amince da sunayen nan, amma ina son ka shirya, zan zamo surukinka, kuma da waɗannan sunayen zan zo mata. Na sani za ta amshe ni a haka. Kada ka yi tunanin suruki na hanyar aure, a'a, san ba haka nake nufi ba. Zan shiga rayuwarta in rusa mata duk wata tarbiyya da kuke takama da cewa kun bata. Sai in ji ita kuma wani suna za ka raɗa mata. Gaba ɗaya kaka ya buɗe murya, Allah ba zai baka iko ba. Bombi ya yi masa wani duba. Kada ka zaci akwai wani mahalukin da zan iya ɗaga wa ƙafa ya ci min mutunci duk tsufansa kuwa. Kuma ka rubuta ka ajiye, ni ne zan tarwatsa duk wani farin cikin gidanka. Na tsani duk wani abu mai numfashi a cikin wannan gida. Ba ma ni kaɗai ke ayyana haka ba, akwai mutane irina da dama. Ya juya, ya fita a fusace.
To kalamansa fa sun razana kaka tun da yake bai taɓa ji ko ganin tantiri irinsa ba. Wasu zafafan hawaye suka gangaro kuncinsa ya jingina kai a jikin bango. A can ƙarƙashin zuciyarsa ya dinga neman tsari da shi, wanda babu ɗigon kunya a ƙwayar idonsa. To, daga waje Nazma na tsaye ta rasa abin yi, kukan ma yake zuwa sai wani raɗaɗi da kirjinta ke yi mata. Bambi ne tsaye a gefe shi da wani ɗan sanda. Ta ɗan kallo ƙofar ofishin 'yan sandan ko za ta ga kaka ya fito, sai babu alamarsa. Tilas ta yanke shawarar komawa gida. To gaba ɗaya gidan ya hargitse wai ba a ga kaka ba. Halin kiɗimar da suke ciki ne ya taimaka gun rashin ganin dawo wata a kan lokaci. Sumsum ta shige ɗaka. Taskarewa ne kawai ba ta yi ba don tsoro da fargaba. Zuciya tana azazzalata da ta faɗi abin da ke faruwa yayin da ɗaya zuciyar ke gargaɗinta. Shigowar Anas ta ji, ta yi sauran rufe ido kamar tana bacci. Ya daɗe tsaye a kanta cikin nazarin yanayinta, ya ɗan ɗarsa wani abu a ransa, ya ɗan rankwafo cikin muryar raɗa. Na sani ba bacci kike yi ba, gaya min gaskiya abokina ya ce ya ga kaka a ƙofar makarantar ku ko? Da sauri ta buɗe ido, ya jinjina kai. Ina da tabbacin kin san abin da ke faruwa da shi. Ras gabanta ya buga, wani gumi ya tsatsafo mata, da kasa ce masa komai, kurun sai ta sa kuka. Cikin muryar kuka ta ce, me kake nufi, kana son ka ce ka fi ni son sa ne, ko kana son ka ce zan salwantar da shi? Lala, daga tambaya sai cibi ya zama ƙari, to Allah ya baki haƙuri. Ya juya ya fita. Zambur ta miƙe ta zari gyale kamar wata taɓaɓɓiya, babu wanda ya sake kula ta saci jiki ta yi waje. To, kaka ne ta gan shi da wani ɗan sanda, da gudu ta ƙarasa gare shi, za ta faɗa jikinsa sai kuma ta fasa yin hakan. Da durƙushe ta riƙe ƙafafunsa tana wani irin kuka, ya durƙusa ya ɗago ta ya riƙo hannunta suka yi waje. Kadda ya ce baki koma gida ba. Na koma. To amma me yasa baki gaya musu ba? Sai ta kama inda. To karki damu, na fahimce ki, abin da kika yi shine daidai. Ina son abin da ya faru ya zama sirri tsakaninmu, ko Abubakar ban amince ki gayawa ba. Kin sani ba na son tashin hankali, in kin faɗa abin zai zamo fitina. To na bar wa Allah lamarina, na bar shi da Allah. Ki wuce ki tafi gida zan taho. To a can gidan Alhaji Hamza yake tambayar kaka ina ka shiga duk hankalin kowa ya gama tashi. Kowa ya shiru yana son ji daga gare shi. Ba ƙaramin jarumta ya yi gun faɗin kun ɗauka zan ɓata ne? Ku kuka so ɗora wa kanku damuwa. Allah na tuba ba zai sace tsoho. Ni dai fata na su bashi ya shige sashensa kada ya faɗi. Da ƙyar ya tsallake tambaye-tambayensu. To washe gari Abubakar ke sanar da kakan Nazma ba ta jin daɗin jikinta don jiya san ba su iya rintsawa ba abin nata sai ka ce mai iskokai ya ce ka je ciki ka turo min ita. Da ta zo kaf kaka ya gama nazarinta gaba ɗaya ta susuce ya numfasa. Ina son ki gaya min wai me ke tsakaninki da shi kada ba ki ɓoye mu. Za ta fara sana'ar tata ya dakatar da ita. Ai, kin ji abin da na tsana, ba na son yawan kukan nan. Allah kaka ban san shi ba, wannan karon shi ne gani na biyo da shi. Kalaman Bambi suka dinga dawo masa, in yayi la'akari da furucinsa ba zai zama cewar ta yi masa wani abun ba. Da haka ya ce shi kenan tashi ke je, Allah ya sauwaƙe. To a ɗaya ɓangaren Khadija ce ke cewa Nazma kaɗan kenan daga aikin Bombi, shi yasa na ce ki je gidan shi ki nemi sulhu. Khadija na gaya miki ina tsoron kada a ganna a gidansa. A indan ta wannan ne kada ki damu, Bombi na kowa ne, mutane irin ki ba sa rabo da gidan. A razana ta kalle ta, me suke zuwa yi? Taimako, neman taimako, mutum ne mai yawan alheri, in an ganki a gidan babu mai zarginki, ba shi dai da rashin mutuncinsa.
in baki yi haka ba kuwa gaba abin da fa zai faru sai ya fi wanda kika gani. To zan je, amma ke ce za ki raka ni. Me zai hana in kina bukata? Sai dai ba zan shiga ciki ba don bana son ya san cewar ni ce na rakoki. To ba an tashi daga makaranta suka doshi gidan, tun da suka so matafiya gaban take faman faduwa. Masifa tsoronsa Allah ya zuba mata. A kofar gidan ta ja tunga ta tsaya, ido falkwalla. Ba zan iya shiga ba. Za ki iya daurewa zaki, babu ba abin da zai faru. In na shiga kashe ne zai yi. Khadija ta yi dariya, haba wani irin kisa, dan dai kisan ba shi da wuya, shi mahaukaci ne? Ta kusa kai ciki tana zira kafa kan ta yi wani irin mugun sarawa. Sai ta rinsa ido tana jan wasu addu'o'i don kariya a gare ta. Ta ci gaba da tattaki har harabar gidan. Duk da ba a cikin natsuwarta take ba, ta gano haduwar gidan. Irin gidan nan ne da ake gina shi a tsakiya, ko ina ya wadatu da shuke-shuken furanni. Kamshin gidan ma ya fita daban, babu matsin kowa sai kukan tsuntsaye da take ji. Sannu a hankali ta tsince ta a wani tafkeken falo mai ɗauke da matattakalar bene ta ɗan kallo waje. Wani sashe ta gani a can nesa irinsa, to amma wannan Khadija ta kwatanta mata. Don haka a hankali ta soma hawa kafar benen. Cikin ruwan murya ta yi sallama. Kara hawa ya ji sai dubi agogon hannunsa. Karfe 2 kowa ya san dokar shi baya sauraron baki a wannan lokacin. Shin waye wannan? Muryarta ta doki dodon kunnensa. Ya soma tunanin inda ya taba jin wannan muryar. Ya miƙe ya leƙa ta windo. Alamun mamaki suka bayyana kuru-kuru a fuskarsa. Sai bar gindin windon. Tunani yake, tunanin irin hukuncin da zai zartar mata. Zuciyarsa ta shiga ingiza shi ya je kawai ya hankaɗa ta faɗi, ya kira iyayenta don su tabbatar da ita ke kawo kanta gare shi. Sallama take yi cikin muryar kuka. Kurum ya tsinci kansa da yin murmushi. Bai amsa ba, bata kuma fasa ci gaba da kwararar sallama ba. Ko ma waye in ba zai shigo ba ya juya, ya koma ya zauna. Sai ta kutsa kai. Yanayin da ta ganshi a ciki yasa ta saurin ja da baya tare da dukar da kai ƙasa. Gajeren wando ne a jikinsa sai singlet fari ƙal. Jikinsa ko ina gashi, kirasa irin ta ƙarfafa ce. Inda yake zaune daga dama kayan motsa jiki ne kala-kala. Ta cikin bakin gilas ɗin shi ya ƙare mata kallo. Jikinta ko ina rawa yake cikin dana sanin shigar ta gidan. Shi kansa ya lura da hakan. Da haka ya ɗaura fuska ta mau. Waye ya baki izinin shigo min gida? Bata san sa'ad da ta zube a gabansa tana kuka ba. Na tuba ka yafe mu. To masu haro bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Sai mun ji shawarwari, ra'ayoyi ko sharhin ku a dandalinmu www.ahmed.SalmaTV